So assalamu alaikum wa rahmatullah. So barkanku da zuwa wannan channel tamu mai albarka mai suna Napsound Geek TV. So dan Allah idan yau ne ka fara ziyartar wannan YouTube ɗin dan Allah ka daure ka danna mana alamar subscribing da liking. So akwai wani mine mai suna Tega Mining. So gaskiya mining ne sosai domin mun yi bincike akan shi wannan mining ɗin. Mining ne asalin mining mai kyau, legit mining mai kyau. So da farko dai kun ga mining ɗin, so na san wasu daga ciki wataƙila sun sani wasu ba su sani ba. So gashi nan wanda bai sani ba na farko zai fara danna nan guraren zai danna play. So in ka danna play, so kun gani, so gashi nan shi wannan mining ne mai tsari sosai, wanda mining ɗin nan da zarar mining ɗin nan ka daɗe kana yin sa, ka yi wasu abubuwan dama tabbas za su baka wani abubuwa sosai. So sorry da ɗan bamu problem, sorry. So kun gan shi yanda yake. Na farko dai kun ga in za ka shiga ciki, so ka gani in za ka yi boosting ɗin shi, so na san da yawa sun san boosting ɗin shi. So ga boosting, za ka boosting ɗin shi nan kuma inda za ka duba cikin wallet ɗinka, nan kuma inda za ka duba invited, oh sorry, inda za ka duba bayanan yadda cikin abin da yake community ɗin su, ko yadda za ka fita ta can ka duba yadda community ɗin su yake, ka duba asalin harkar su. So kafin ka shiga ka fara duba wannan community ɗin, ka fara ganin kai ma da kanka ba sai mun baka ma, ba ma sai mun faɗa ma kar ka zata muna gaya maka ba daidai ba. So mu shiga mu gani yadda ake ciki. So boosting, to kun gani na farko kuka tashi invite and start earning. So gashi nan follow US Twitter, gashi nan duk za ka rage na wannan ka gani. So inda ya kawo musu da yake mun yi sai mun ga wannan ba. So gashi nan Tega Network ne. So ga dai shi nan tun da bidiyon ba ma so ya tsawo sosai. So kun gani wallet. To a nan gurin abin da nake so ku gane, inda za ku gane cewa mining ɗin nan ba ƙarya ba ne. So kun gani na farko ga wajen deposit, za ka yi deposit kenan. Ga wajen withdraw, iya adadin abin da ka tara. Ga wajen POS ɗin su, so nan gaba ma su saki yanda za ka fara amfani da shi, za ka fara saka mishi kuɗi, kar ka transfer da komai da komai. Nan kuma wajen P2P, da wajen sai suke kuɗaɗenka, wayyo Allah na. Ga bill da za ka biya, ga adding to assistant. To ga shi nan dai komai da komai, duk abin da ke gani nan dai so mai kyau ne. So yanzu kafin bayan wannan bidiyon namu na gaba insha Allah zan nuna muku yadda za ku withdraw da sauran komai da komai. So masha Allah na barku lafiya. Dan Allah wanda ya bidiyo na ba da like bari ya zama like nan ne, dole ya zama subscribe. So shi ke na barku lafiya ga yi na.